Ga wani shirka da mutane da yawa zaka ji suna faɗi da bakinsu, amma shirka ne jama'a. Inna shirka la zulmun azim. Shirka babban zalunci ne a musulunci jama'a. Don haka a yada wannan bidiyo mutane su sani, su kiyaye bakinsu. Wannan magana shirka ce. Shirka ce. Don haka waɗanda suka yada wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa musulmi domin su san wannan, Allah maɗaukakin sarki ya tsare ku daga aikata shirka da zuriyanku gaba ɗaya. Na yi wannan addu'a ne jama'a don a yada bidiyo din. 'Yan uwa musulmi su sani. Hadisi ne ya zo ingantacce, babban malamin hadisin duniya a cikin littafin shi na matattaran ingantattun hadisan manzan Allah. Kun san wani malami ne? Babban malami, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya ainihin kawo hadisin ingantacce a cikin silsilatul ahadisu sahiha. Allahu akbar. Wato wani bawan Allah ne zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kawai sai ya ce masha Allahu wa sha'a Muhammad. Ya ce abin da Allah ya so da Muhammad shirka ce jama'a. Haka Annabi ya bashi amsa. Annabi ya ce aja'altani ma Allah, ka haɗa ni tare da Allah, ni kake daidaitawa da Allah? Annabi ya ce ka ce masha Allahu wahda, ka ce kawai abin da Allah ya so kaɗai. Allahu akbar. Al-islamu dinu tauhid, addinin musulunci addinin tauhidi jama'a, addinin kaɗai ta Allah. Manzan Allah abin da ya zo ya koyar kenan. Da haka ko da Allah da annabi, ma'ana ka haɗa annabi da Allah, annabi bare ya shiru ba, annabi zai yi bayani, ba haka ake yi ba. Jama'a daga cikin shirka shine misali kamar yadda shi wannan ya faɗa wa annabi, kai kuma sai ka je ka faɗa a wani sarkin garinku, sai ka ci ranka ya daɗe abin da Allah ya so da kai shi yake faruwa a garin nan, ma ka yi shirka. Ka yi shirka. Ko kuma ka ce ni fa ba wadda na dogara da shi sai Allah da kai. Dukka wa'annan shirka ne, ƙarya ne. Jama'a menene abin da yake daidai? Abin da yake daidai shine kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ka ce thumma shi'ita. Ku fahimta, kamar wancan da ya ce masha Allahu wa sha'a Muhammad, ba haka ya kamata ya ce ba, sai dai ya ce masha Allahu thumma sha'a Muhammad. Ma'ana abin da Allah ya so sannan kuma, kun ga wannan thumma din a larabci ita take tabbatar da ba shirka kake yi ba, kalman ka ta tauhidi ce. Sai ka ce thumma sha'a Muhammad, sannan abin da Muhammad ya so. Kun fahimta ko jama'a? Amma kai tsaye ka ce abin da wane ya so da Allah, to ka haɗa. Shine wannan wawun ɗin da kuke masha Allahu wa sha'a Muhammad, to ita ce shirka. Sai dai masha Allahu thumma sha'a Muhammad, daidai kenan. To da haka duk wanda zaka haɗa shi cikin irin wannan magana ɗin, ka dinga cewa sannan kuma kai ranka ya daɗe. Misali kamar ka ce ranka ya daɗe abin da kuka so a garin, abin da Allah ya so a garin nan, sannan kuma ku shi yake faruwa. Kaga ka nuna cewa Allah shi ke afkar da komai, waɗannan bayin nashi kuma sila ne kawai. Allah yana aiki da su ne wurin tabbatar da abin. To za ka samu kuma shi zuciyar ranka ya daɗe, shi ma ya ƙaunaci abin. To wa ya sa mishi ƙaunan abin jama'a har ya aikata ɗin? Allah ne. Da haka gaba ɗaya aikin na Allah ne. Shi kuma wannan ɗan adam da kaga yana aikatawa, shi kuma kawai ɗan aiki sunan shi. Dukkaninmu ‘yan aiki ne. Duk har wannan motsin, har wannan wa'azin da kaga ina, duk Allah ne ya ƙudurci Albani zai yi. Shi ne na zo ina yi. Haka jama'a komai na Allah ne. Allah ke ƙato ainihin gudanar da shi. Komai ne. Har waɗannan kafirai da kaga suna kafirci, Allah ne kawai ya kyale su. Ma'ana Allah ne ya halicci ita kanta kafircin. Amma a cikin Kur'ani Allah ya ce ban yadda bayina kuma su yi kafirci ba. To kaji. Allahu akbar. Haka jama'a mu tsarkake bakunanmu dangane da wannan.